Shugaban kungiyar injiniyoyi ta ƙasa reshen jihar Katsina, injiniya Falal Hussein MNS na farin cikin gayyatar ɗaukacin al'umma zuwa wurin bikin rantsar da sabon shugaban kungiyar na jihar Katsina, injiniya Almustapha Sada Abdullahi MNS, MNIM da sauran ESCO na kungiyar. Wanda shugaban kungiyar na ƙasa, injiniya Taso Sahad Gidaro Dil FNS FNIM zai gudanar tare da rantsar da sabbin membobi da bayar da kyaututtukan yabo ga wasu membobin kungiyar. Za a gudanar da wannan taro ne a ranar Alhamis 28 ga watan taran shekara ta 2023 a ɗakin taro na Katsina Motel da misalin karfe 3:30 na rana in Allah ya kai mu. Babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Rada PhD. Sanarwa daga injiniya Dr. Lawal Salisu FNSA shugaban kwamiti.